Atkangache Gabisi Mané Inigazé. Oh, c'est ça le danger. Tafa Amadou Saïd pharmacie Kassai. Bonne raison, docteur. À toute une équipe de la pharmacie Kassai. Kayo Kuna Kamagadari Gora Fazati Abdelai. Et là, Jabdou Assadiango. Ici, il y a Kourkara Igono de Nyamakwara. Tcha. Vraiment, ça, c'est la finale. C'est même pas la petite finale. Et Yakuba Adamou face à Isaka Isaka. Tcha. Niger Airlines ana kanti daga Mengwar da Igore Ramo. Wallahi wallah. Kolkoti saku wai mo saku wai. Suba si kan daga remise au terrain inshallah. Arbitre Amaya. Go arbitre. Nimeati. Docteur Inazel, pharmacie La Couronne et cabinet dentaire plutôt. Ifuro Yakuba da Isaka an koma wallahi minti biyar na ƙarshe wai muna tunatar mu da cewa Yakubu Adamu mai da maraja danya ne Kadri Abdul Isaka Yakubu ya so ne muka hafa tous les deux techniques Ibori Kakuba ga fam da gunte Yakuba Ducha wayo akoma amma ta je saku ya da kika Isaka ta je bu nyilli ba ya misa wallahi shi ne ka ce in dai da haka Yakubu na samu ka to shikenan wallahi yana sadaka ba zamani Hamza zamani sai ka sake dubara kai wangaro shi bai sai ran ko kunya mai kai ke ba da duro yan wallahi ai ke ba da Isaka kwarai ma c'est pas bon ga ta nan ka gani ko provocation ce Phoenix Samsung wai cikin karon petit frère ya ba mai nema occasion to Yakuba du Isaka go daga chatu dai kai Badamasi wallahi mama cikana ai ga tabbatar da kan nodin grand marché wala shi musa mo suko da kunta guna da firara da kira minute dan su zan kai ka san Yakuba ya saba da irin waka kowai ta taurin rai Yakuba ya saba da irin ta wakacin sadin Badamasi kunyi Yakuba wannan ne ga hukuntar bande et ce n'est pas le vœu de Isaka ka gani neman ka ake irin ta ce da Musa Abdullahi na Maradi akwai koya mai ya dauki kawo Musa Abdullahi sau 11 yana dauka ya gaza kada ka ce Isaka da ke daukar Isaka c'est pas bon ça là c'est pas bon Isaka cette prise là n'est pas bonne Isaka ana Yakuba kan ba hau bene wallahi daga mafirka ayagi ga boyamar ko ina dika wani site wallahi c'est pas la bonne méthode ya murda hannuwan Yakuba ya zura wai kawa ana Yakuba ma wani hajji saka et suicidaire et fatal même arbitre nay me yabin dora arbitre yace a bar turu ani mi sija tuke ya shi ya ana Isaka dole sai turi tunda in ya kama hannuwan Yakuba Alfa Zakariya ne kan tanda Yakuba baya yake shi kuma biya yake yi sauran ku minti 2 da kare subhanallahi Badamasi sannan ina cini sai a cindi minti kai ne a dai man ta kan funi irko dono bani wallahi Yakuba ce kan kashe ke
bai kai hari kuma shakko na isa kai bai kai hari wallahi ka isa kai sa kana daukar risk wa hada shace mashina kai da aka ce mai advent ka a kura sai da risk ɗaya da rabi wallahi advent ka kura wallahi daga din mana goy ban masu kulli gadan din la ilaha illallah dan Allah sai na bula a dan Allah ka kuyi mama haka sora ni ka biko kuyi mama haka kuyi mata ci da Allah wai ni Allah kamar da aka samai da Abdu da Adamu Abdu ne a yau kai kake so arbitr bartuli arbitre je suis pas d'accord avec toi oh il est le seul maître ba du turi terrain bane yana kama shi wancan yayi ba turi bane je suis pas d'accord avec sauran ça minti ɗaya ta ƙare wai isa kana yakuba hau isa kana yakuba hau ka hadu take kai Isaka il prend des risques wallahi il prend des risques sauran ku seconde 30 la ilaha illallah Isaka wai arbitre là avantage arbitre l'arbitre là n'est pas bon non je suis pas d'accord avec bai yi da kara ba 20 secondes la ilaha illallah c'est fini ah 10 secondes yakuba duce 5 secondes wayo arbitre a tsaye da su wallahi irko ni dono irfo ni dono gare irko da ya sai saka ya kuma da mu sun ba gaba da kai duka pronostic sun lalace wani pronostic ya lalace shi kenan wai wai arsilamai wallahi isa ban da shi ya kuma adamu ban da shi wai kwarai kau rabo wani ya koka ya kuma ya dawo akwai reclamation ta entrepreneur Kindoso Badamasi duk wani lissafi ya gurbace ya kuma kuma ya dawo notre arbitrage adamu abdu kuma shi ma wadi il faut revoir notre arbitrage wallahi fisbilillah takobi na cirauni a wuri wallahi vraiment les deux meilleurs favoris cin nobisa sun yi galope da je kale les deux meilleurs favoris disqualifiés wallahi wanga rapport sai yayi kudi lissafi ya lalace takobi ba ya kuma adam ba isaka wai hey boro kasi ibrahim sai zabe Saba Abdou no kasi Saba Abdou no ibrahim après wai hey babu isaka Yakuba da Sino cikin takobi subhanallah ana kuma Yakubu Adamu ya komo cikin hoje Phase to ta final kawo sai Isaka reclamation sai Yakuba Adamu ne Yakubu Adamu ne ya kaba tora do su kore gonda reclamation ceinture Yakuba ceinture réclamation